two are. Rababa ummi tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Me yalo ya ce min anan ta kwana. Kai bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Kace nace bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. mai yalo wayarsa tana kashe. Oh, ya sai da wayar ashe. Kar ka sa dai na ji ta farfashe. Salis ko bar mu haushi mu murkushe. Kai banda kisa nan. Yawa ga mai yalo nan. Rababa kanwarsa tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Da ido na fa na ga shiganta nan. Kai bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Salis ko ba ni ice a nan, da alamun zai mutu ne a nan. Me yalo dan tsaya. Rababa mai rawanin tsiya. Yaran man baka sayar ba ka siya. Dakata, ai ni ma ya mun siya. Mun yi fama kan kanwa ta Asiya. Kanwansa tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Me kace? Nace bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Ni da ido na ga shiganta fa. Kai ni kuma na ga fitanta fa. Da bakin gele ta rike janjaka. Kama shi ku bankade ban wuka fuskarsa na kankare. Naman kejiyarsa na bai kare. Faɗa, ummi tana ina. Ta zo amma bata kwana ba. To yanzu tana ina. Ta je gun gai ɗina a ring road. Kai ku sa shi mota mu je ya kai mu.